Kar a manta dai a wannan YouTube channel Mabash TV a danna mana liking da ƙararrawa sannan kuma a yi sharing wannan bidiyo domin kowa ya amfana. Wannan shi ne yadda za ka yi mining na wannan Hexiq airdrop. Hexiq airdrop kar mu yi wasa da shi. So misali idan ka buɗe application ɗinka a nan za ka ga wannan layin guda uku ake buƙatar ka taɓa. Idan ka taɓa wannan layin guda uku za ka ga inda aka sa miner management ga wuri nan ne. Ga wuri miner management kuna gani ko? Miner management so sai ka taɓa ka shiga gurin. Ana so ka taɓa sai ka shiga gurin sai mu zo mu taɓa. So idan muka taɓa za mu ɗan jira kaɗan. Yauwa to idan ka shigo nan ne za ka lura da kyau. Yanzu haka duk abin da ka tara za ka iya cirewa ka yi withdraw ɗin shi. So saboda suna buyback, suna buyback. Idan kuka lura a nan sama an sa man running ga wuri nan kana gani an sa man running. Kun ga mining ɗin yana kan yi kenan ko? So zan ƙara nuna muku wani abu. Kun ga mining ɗina ya fara gashi nan ne. To idan ka ga ya fara wannan countdown ɗin to mining ɗinka ya yi. Amma kafin ya fara dole sai ka yi complete verification inda aka buƙata sannan za ka iya sannan mining ɗinka zai fara. Matuƙar baka yi KYC ba to mining ɗinka ba zai taɓa yi ba. So wannan shine a taƙaice. So misali yanzu za ka ga inda aka sa wannan miner ɗin gashi nan ne. Kun gani ko? Sannan ka duba nan an sa current hash rate ɗina na yanzu za ka ga gashi nan 1320 pending claiming wanda bai yi claiming ɗine ba to sai nan da ina ga wannan lokacin ya ƙare sannan zan yi claiming gashi nan da wurin pending claiming kamar da kuke gani. So zan ƙara jawo muku. So kun ga hash rate ɗina hash rate bonus ɗina ina da 120 gashi nan ne za ku ga ina da 120 bonus hash rate ina da shiya. So saboda haka ban fara earning ɗin komai ba. Zan kuma jawowa. So kun ga cumulative earnings ɗina suna ba da level 1 10%, level 2 5%, level 3 ina kamar 1% ne suke badawa. So ka tabbatar wallet ɗinka ga ta they are connected, ta yi connecting. To da ta yi connecting shi kenan baka da wani matsala. Ka tabbatar ka ga wannan wurin in ka ga yana running ya nuna maka wannan green color ɗin. Sannan da nan wurin nan gashi shi ma kuna ga running. Sannan ga wurin time ɗin nan shi ma kuna gashi ne yana tafiya. To da ka ga haka ya yi. Amma dole sai ka yi complete verification sannan za ka zo ka duba ka gani idan mining ɗinka ya fara. So wannan shine bidiyon. Allah ya ba mu sa'a. CEO Excellency Bashir. Ai mana liking kuma ai mana sharing wannan bidiyo domin uwa da abokan arziki kowa ya amfana. Allahumma barik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bissalam.